Wayoyi guda 10 da suka fi kowanne tsada a duniya. Na 10 Virtual Signature Cobra ana sayar da ita dala 310, shine daidai da kudin Najeriya wato miliyan 128,495. Na 9 Goldfish Revolution ana sayar da ita dala 488,150, shine daidai da kudin Najeriya miliyan 202,338,175. Na 8 Greso Luxor Las Vegas Jackpot ana sayar da ita dala miliyan 1, shine daidai da kudin Najeriya miliyan 414,500. Na 7 Goldfish Lumillion ana sayar da ita dala miliyan 1, shine daidai da kudin Najeriya miliyan 414,500. Na 6 Diamond Crypto Smartphone ana sayar da ita dala miliyan 1.3, shine daidai da kudin Najeriya miliyan 538,850. Na 5 iPhone 3G King Button ana sayar da ita dala miliyan 2.5, shine daidai da kudin Najeriya biliyan 1 da miliyan 36,250. Na 4 Gold Striker iPhone 3GS Supreme ana sayar da ita dala miliyan 3.2, shine daidai da kudin Najeriya biliyan 1 da miliyan 326,400. Na 3 Start-Watch iPhone 4 Diamond Rose ana sayar da ita dala miliyan 8, shine daidai da kudin Najeriya biliyan 3 da miliyan 316. Na 2 Start-Watch iPhone 4S Elite Gold ana sayar da ita dala miliyan 9.4, shine daidai da kudin Najeriya biliyan 3 da miliyan 937,750. Na farko wato number 1 Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Wannan waya an yi ta da zallan diamond, ana sayar da ita dala miliyan 48.5, shine daidai da kudin Najeriya biliyan 20 da miliyan 103,250. Wannan su ne wayoyin da suka fi kowanne tsada a duniya. Domin tabbatarwa za ka iya yi kai bincike. Mun gode. Ci gaba da sauraron mu a wannan tasha. Za mu ci gaba da kawo muku abin da kuka sani da abin da ba ku sani ba, sannan kuma da abin da kuka manta. Mun gode.